Assalamu alaikum. Malam Liman, wannan ne masallacin gudun wanda aka gina bai rufu ba, da kace a tura maka wannan hoton na masallacin na wanda za ka tallafa mana da ko abunda Allah ya baka, kuma in Allah ya yarda samu taya ku da addu'a. Duk abunda kake nema ko kuke nema ko gidanku yake nema, Allah Ubangiji ba da nasara kuma ya ɗaura ku akan makayanku. Gina wannan masallacin ya kai shekara 5, wanda dai har yanzu bai ƙare ba, kuma mu karfinmu ya tsaya. Kokon bara wanda Allah ya hore masa tallafa mana da wannan masallacin ne. Shi ne masallacin na gudun ɗin. Dalili na gudun ɗin kuma shine Gudu Primary School.